kawai motsin hannun nasa nake so samu kai fanin to action ni ma na tunana haka domin yanzu haka ina wajen haka za ki ce ni ma na yi tunanin haka yanzu haka ina wajen da aka buge ba ni ma na yi tunanin haka yanzu haka ina wurin kai yi hanzari haɗu da action. Yawwa, na san ba ku san dalilin da yasa na ce ku zo ku same ni a gida ina neman ku ba. Haka ne, tabbas ba mu san dalilin da yasa ka ce mu zo mu same ka a gida ba. To amma tunda dai Mujahid ya sanar da ni cewa kana son ganin mu, na san magana ce mai matukar muhimmanci. Tun da zama muka so mu zo wani aiki ya dan rike mu da muka ƙarasa muka taho. Dan matsalar da take nema ta dawo mana saboda rikici na matasa da yake faruwa a unguwar tamu. Bari ya faɗa muku. Wannan gaskiya ne, ni kaina abin yana matukar damuna wallahi, amma yanzu me abu ne? Wannan gaskiya ne, ni kaina abin yana matukar damuna. To amma yanzu ya za a yi? Mujahid, a gani na kamata yayi mu yi kokarin bibiyar sauran